Yo, aku Barnabas akan kiɗin Alhaji Yusuf mai gida Hausa Arab Rapa Production. Nasrin, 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 kin rikita ni dare da rana ina tunani ana ga ina tunani wen amshi ina tunani hey fillal wani har kin rikita ni jama'a yi gulli kin haukata ni wayo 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 Allah Nasrin Nasrin kin haukata ni Hausa Arab Rapa. Nasrin ya zaki rikita ni bayan kin firgita ni dare da rana kullum kin sa ina tunani rashin ki ya hana ni ci to bare ma in gani bayo ni ya zanyi da rayuwa kin ganni dan an san ki to dole ne a san ni bai mun fara kamanni dama an ce so gamo ne na jini yayi sosai kece ana gultik inti habibti kece ana gultik inti hayati kece min qalbi sirti mai sauti inti hilwa nasrin ya halawa Nasrin Nasrin kin rikita ni dare da rana ina tunani ana ga ina tunani wen amshi ina tunani hey fillal wani har kin rikita ni jama'a yi gulli kin haukata ni wayo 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 Allah Nasrin Nasrin kin haukata ni Nasrin kaunarki ta samu shakuwa Nasrin kanki zuciya na ta damuwa Nasrin ki duba har mun zama yan uwa zan biki har garin daɗin kowa sai kina ƙara ƙaruwa tamkar ruwa da shan Allah kainuwa kyakkyawa murya da tsuntsuwa san kowa canza kala inti kamar wahaini ya ce ana gultik inti habibti ke ce ana gultik inti hayati ke ce min kalbi sirti mai sauti Nasrin ya halawa kece ana agulik inti habibi kece ana agulik inti hayati Nasrin Nasrin kin rikita ni dare da rana ina tunani ana ga ina tunani wen amshi ina tunani fillal wani har kin rikita ni jama'a yi gulli kin haukata ni wayo kiɗin zinariya ce mata kin zarce komai kin kwace imani na kin warce na gaishe ki da wannan kafce oh Nasrin oh my Nasrin oh Nasrin oh my Nasrin oh Nasrin oh my Nas